Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan class namu. So kamar yadda na alƙawari zan yi mana bayani akan sponsor ad. So da farko sunana dai Sadiq Abdullahi from Northern Infotech a program namu na Lamun Sadiq. So shi kan shi sponsor ad wani tsari ne da Facebook suka fito da shi wanda za su tallata maka kasuwancin su ka ta hanyar biyan wasu kuɗaɗe kaɗan wanda bai fi kama daga 1,000 zuwa abin da ya sama yanayin yadda kake so. So akwai tsari da ake bi kafin ka tabbatar da an maka sponsor ad wanda na sa ku yi downloading. Akwai download application da ake amfani da su wajen yin sponsor ad. Da farko dama dole sai kana da Facebook page. Idan kana da sana'a, idan baka da Facebook page, ka buɗe page ɗinka sana'an ka page. So za ka yi downloading ADS Meta ADS app gashi kamar yadda kuke gani. Meta Ads sai za ku yi downloading business suite wanda za su taimaka maku wajen tafiyar da sponsor ad ɗinku. So daga lokacin da ka downloading wannan application guda biyu za ka shiga cikin Facebook ɗinka. So in ka shiga page za ka je gurin like pages ɗin da kake da shi. Misali like bari alamar sponsor ad ɗin da yake post na su kun ga kamar wannan Sharda University na India nan. So in kuka kula wannan ba ni ne sacin ba, kawai na gan shi a cikin timeline ina ne ga gurin da ya rubuta aka sa sponsor nan go. So shine yake tabbatar da cewa sun biya Facebook ne su masu talla su kawo masu customers. Kai ma za ka yi in bidiyo ne kake posting a page ɗinka za ka iya sawa a Facebook su tallata maka bidiyon ka dan ka samu views. In like kake so a page ɗinka, in kuma dai customers kake bukata duka akwai. So in kuna tafiya ka za ku ta ganin sponsor ad, za ku ta ganin su like Facebook suna sakowa. So kun ga wani daga Coursera shi ma, so kun ga Coursera su ma suna biyan su. To don haka ake da farkon ka tashi za ka je sponsor ad, ka yi sponsor ad ɗin. Za ka je cikin account ɗinka, sai in kana da pages sai ka duba sunan page ɗin da page ɗaya ne da kai, kamar nan ga page dina da pages ɗin da nake da su. So idan like misali kana running wasu page ɗin ne na wasu shi ma haka. So na shiga cikin page za ku ga pages ɗin da nake da su da nake kuma running. So daga lokacin da ka shiga page ɗin za ga. So yanzu misali like in ɗauki Lamun Sadiq page ɗin nan na Lamun Sadiq. So ko na NIT duk wanda na ɗauka. So mostly idan ka bude sabon page su kansu Facebook suna baka $5 kyauta, wato $5 wanda kudin Najeriya an kai sa shi kusan 2,000 da wani abin ku zuwa 3,000, wanda kudin ba za kawai za ka yi amfani da su ne don kai tallata ka yi sa sponsor ad ɗinka. So in ka shiga page ɗinka duk posting da ka yi a cikin pages ɗinka, so wanda kake da shi za ku ga ganin wani abu kamar nan misali ga create ad kuna gani ko boost post. Misali bari in ɗauki posting da misali na yi. So kamar nan kun ga akwai inda ya bani boost post haka nan go. So yana cewa in yi boosting post ɗin mu samu mutane da sauransu dai. So irin wannan za ku gani ga wani post na hoto ne, in na bidiyo ne misali akwai like bidiyo da na taɓa yi za ku rika sawa sai ka je ka zaɓa. Kamar ga bidiyo wannan zan iya zuwa in yi boosting nashi. So idan na tashi a cikin page ina zan iya yin ta boosting ta nan ɗin in na taɓa, kuma zan iya yin ta ad. So idan misali like na zo ga da aka sa ad, so zan clicking good, na clicking na shiga ciki. So daga lokacin da na shiga ciki ta nan zan iya yi option biyu ne. Zan iya yin idan na creating ad ina ta nan, zan kuma iya zuwa ta cikin shi kan shi ad account ɗin. Misali in na shiga za ku ga gun da zai bani create campaign, in yi adding shi in creating like campaign na ads. Kun ga wannan na taɓa yin wani ad. So amma for beta an ka shiga ta Facebook, so akwai wasu abubuwa da zai baka. Me goal ɗinka da kake so ka yi reaching. Idan messages kake so, get more messages a page ɗinka. In kai posting like na taɓa yin wani sponsor ad na page ya zo ina neman messages, na sa message to kun ga shine recommend. Misali ba shiga WhatsApp ina yau si message irin wannan za ku ga messages suna kawo maka. Like in na je za ku ga akwai misali za ku ga message daga Facebook, I saw this on Facebook. Yawa so kun ga irin wannan misali like wannan go. So wannan kuna gani kun san direct daga Facebook suke. I saw this on Facebook, I saw this da aka ta ganin su haka, I saw this on Facebook. So irin wannan shine za ku ga ka reaching, shine target ɗinka na cewa shi a Facebook ka tura masu. Kun ga wani I saw this on Facebook shi ma. So da haka so shine abin da yake nufi wannan kenan, get more messages. Idan kuma website kake so a yi visiting mutane su shiga website ɗinka, za ka iya selecting wannan. To shine goal ɗinka. Idan page ɗin kake so a yi liking sosai ka yi promoting page ɗin gashi. Idan lead ne wato kana so misali mutane su interacting ko kai su wani gun a cikin misali like ko za ka yi wani event haka da sauransu, za ka yi target lead.
idan kuma kira kake bukata shi ma customers ne kana so customers in ka su riga kiran ka shi ma haka. So sai ka zaɓi wanda kake so a cikin target ɗinka. Idan kuma ga kun managing shi kan shi ad ɗin ya kake so ya yi managing da kuma kuɗin da suke maka. So mostly idan sun baka ad in $5 nan akwai yanayin yadda za ku gani. So wannan shine part 1 na bidiyon saboda ba an tsaya ka bidiyon ya tsayi. So insha Allah zan ci gaba a part 2 sai mu ƙara sai yadda za ka yi shi kan shi setting na sponsor ad ɗin da sauransu. So sunana Sadiq Abdullahi daga nan Lamu Sadiq da kuma daga Northern Infotech. Na gode sai mu haɗu a bidiyo na gaba.